Ka iya sallar gawa ko kai ma kawai kana tsayawa ne idan aka ce Allahu Akbar ka faɗi Allahu Akbar amma baka san me ake faɗa a bayan wa'innan kabbarori ba. A wannan bidiyo a takaice zan yi bayanin yadda ake sallar gawa. Da farko sallar gawa kabbarori ne guda 4 ake yi. Kabbarar farko bayan an yi sai a karanta Fatiha. Kabbara ta biyu kuma sai a yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. A kabbara ta uku kuma sai a nema wa mamaci rahama da gafara a wurin Allah madaukakin sarki, a yi masa addu'o'i gwargwadon yadda mutum ya samu dama. Idan mutum ya iya addu'o'i wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kaman irin su Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu da ire-iren su, ko kuma Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarana wa unthana wa saghirina wa kabirina har zuwa ƙarshen addu'o'in, to mutum sai yi. Amma idan mutum bai iya ba sai ya karanta dukkan wani addu'o'i wanda ya ga zai iya yi wa wanda yake mamacin, ko Allahumma ghfir lahu warhamhu mutum ya ta maimaitawa ya wadatar. Sannan bayan kabbara ta 4 kuma zai addu'a ne wa sauran muminai gabaki daya, sauran musulmai wanda suka riga suka mutu. Bayan ya kammala wannan to sai a yi sallama. Iya abin da ake kenan a cikin sallar gawa. Assalamu alaikum.